نعم. باب الغسل. عن ابي سعيد رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اقتلع شبرا من الارض ظلما ذوقه الله اياه يوم القيامه من 7 أراضين. متفق عليه. وانا حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم wanda sa'id ya rawaito shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mane kitala ashibran duk wanda ya saci ko ya dauki wanda ya kai dani daya min al-ardi na daga ƙasa zulman saboda zalunci tsawakahu Allahu iyahu yawmal qiyamah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai dora masa shi a ranar tashin alkiyama min 7 ardi tun daga ƙasar bakwai. Muttafaqun alayh. Imam Bukhari da Imam Muslim ya rawaito. Wannan babu yana magana akan abin da ake kira al-ghasb, shine kwaci. Mutum ya ɗauki abin da ba nasa ba, ka taɓa abin da ba mallakar ka ba, sai a ce mutum ya yi gasar. Musulunci ya haramta wannan, haramun ne a musulunci a gaba a yi haka Allah ya kiyaye. A rage ta ƙarshen koyon mana suna ga shi ne zai yau. Shi ne malam ya kawo mana hadisi na farko yake cewa duk wanda ya ƙara daidai da ɗani ɗaya na ƙasa a kan fulotinsa, sawa'un daga fulotin makocinsa ne ko daga gonar makocinsa ne ko daga gidansa ne da gina zai shiga ko daga gidansa ne da yake ginawa zai ba da haya, sai ya ƙara ɗani ɗaya a kan mallakarsa. To wannan ɗani ɗayan da ya ƙara, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai ɗauko masa shi ranar tashin alkiyama tun daga ƙasa ta bakwai har zuwa ƙasar nan tamu gaba ɗaya, sai a nan na ɗauka sai a ɗora masa. Malamai sun yi magana guda biyu. Wasu malaman suka ce za a nan na ɗota ne gaba ɗaya sai a ɗora a kan sikelinsa na mugayen ayyuka, inda munanan ayyukansa za su shiga, shi ma sai a ɗora masa wannan sai ya zama mummunan aikinsa. Wata ruwayar da ta zo sai ta ce zai ɗauko dakonsa a ka daga inda aka tashe shi har zuwa filin tashin alkiyama. Zai ɗauko dakon abin ya taho da shi niki-niki a ka. In ka kalla abin sai ga kamar guda biyu ne za su tattara gare shi. In ya tashi zai ɗauko dakonsa a kansa daga inda aka tashe shi har zuwa inda za a yi awu. Sannan an zo awu da dama ga niki-niki na ranar zunubi da masu lada da kaza sai kuma a ɗauka a dankara masa a kan mizani. Idan haka wannan na nuna mana cewa haramun ne mutum ya yi zalunci, sawa'un zalunci na ƙasa, zalunci na kaza, duk abin da yake ba haƙƙinka ba to lallai ba haƙƙinka ba ne, ka haƙura kan ka ta. Shi yasa hatta gona sai ga ana sa maka iyaka. Amma saboda son zuciya, idan damuna zai mutum ya san yadda zai zo ya wani aiki da wuri, ya yi wasu yan dabaru ya ciyo iyaka. Shi ne sai ya rika ɗan turawa yana ɗan ƙara turo ƙasa, yana rarrabo ta ɓangaren gonarsa yana ƙara turo ƙasa har ya san zanda zai ya ciyo iyaka sai ya shigo da ita cikin gonarsa. Shi yana ganin ya yi wayo, ya yi dabara, ya yi kaza haka da sauransu. Haka sai mutum ya zo ya sai filoti, ga shi ya san an nuna masa ga ƙasar da yake da suna bulo da aka sa da komai, ya san fadin filotinsa, amma da ya zo ginawa duk an riga an gama cire shaidar da komai, sai kokarin ya ga ya zai ƙara, ya zai ɗan daɗo, ai in ne kaza ma ba laifi ba ne, in ne kaza ma kaza yana halatta wa kansa abin da yake ba daidai ba ne. To uwa kuma a ce filotin ka cinye, na fata gani. Kaga kenan shi za a ɗauko maka gaba ɗaya tun daga ƙasan bakwai har zuwa ƙasan nan tamu a ɗora maka aka ka tafi da shi filin tashin kiyama. In an zo abu shi za a naga maka a cikin sikelin ka na mugayen ayyuka. Na ba ta gani duba wa ba dakalar da muke ciki a yau. Duk inda ka je ka sai filoti sai kana zaga shi. In ba ka zagawa shekara ɗaya
shekara biyu sai dai ka je ka ji ai an dade ma da ginewa an dade ana kaza da sauransu an manta da shi wani ya si ko ka ji plot ɗaya a siyarwa da mutum bakwai kana siya kana zuwa kotu sai a ce ai sunan mutum bakwai ne a kai wannan rigimar da ake yi da kake yi ma kafin ka ma wasu sun siya kafin kaza har da sauransu bal ma mutum zai iya ɗaukar wa kansa waramar da ba zai iya warware ta ba har yanzu ya sai da na wancan ya sai da na wancan ya sai da na wancan su kuma saboda rashin tsoron Allah wasu daga cikin ma'aikatan masu kula da bangaren ƙasa da kaza ana zuwa ana ba su kuɗi suna ba da takardu na ƙarya na goyi su ba wa mutum ya je amfani da su ya siyar a zo a yi ta rigima kai kana tutiyar cewa an baka takardar gaske an baka kaza sai kuma wani ya ƙara zuwa ga ta irin takanci shi ma an ba shi da lamba da komai da kaza da sauran na fata an gane sai da ka wannan gasar lalle zalunci duk wanda yake yi kuma to lalle ubangiji ba zai kyale shi ba saboda shi hukuk na mutane Allah baya kyale duk abin da kai tsakanin kai da Allah an ka tuba Allah zai gafarta maka amma duk abin da yake hukuk ne na mutane ubangiji subhanahu wataala baya yaki abin da yake hukuk na mutane Allah zai kama ka akan cewa ka ɗauki haƙƙin mutane ina fata gane shi wannan ɓarawon zaune ne da an ce ɓarawo kuma an kama ɓarawo a layin su sai ga ya fi kowa gudu da duka da kaza yana ganin waye ce ɓarawo ne bayan ya manta cewa shi ma ɓarawo ne kowa akwai irin nau'in abin da ya saka ko ba haka ba haka wani ɓarawo a duniya za a bi shi wani kuma a kiyama za a bi shi Allah ya kiyaye sai haka mutum ya yi kokarin ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala tun kafin zuwan alkiyama ya zama ka tafi wurin Allah subhanahu wa ta'ala ba haƙƙin wani tattare da kai Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace malamai suke cewa na daga cikin tsananta masa hukuma da ubangiji subhanahu wa ta'ala yi shine ne a dago masa tun daga kasan bakwai har zuwa ta sama a dora masa sannan suka ce wannan kuma yana nuna mana haramcin gasu haramcin kwace ko amfani da ainihin abin da ba naka ina fata an gane duk yadda za ka yi ka yi haƙuri ka tsaya yadda ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ajiye ka ina fata an gane amma ka rinka rumburin harkana hango na can kana kaza lalle baya haifar da ɗani Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace wa an Anas radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان عند بعض نسائه فأرسلت إحدى أمهات المؤمنين مع قادم لها بقصعة فيها طعام فقصرت القصعة هكذا يقول نعم فضمها وجعل فيها طعام وقال كلها ودع القطعة الصحيحة لرسول الله صلى الله عليه وسلم ودفع القطعة الصحيحة لرسول الله صلى الله عليه وسلم وحبس المقصورة رواه البخاري والترمذي وسمى الضارة عائشة وزاد فقال النبي صلى الله عليه وسلم الطعام بالطعام والإناء بإناء صحيح وصححه وانا حديث أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان عند بعض نسائه wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ɗakin ɗaya daga cikin matansa fa arsala ihda ummahatil mu'minin sai ɗaya daga cikin ummahatil mu'minin ta aiki ma'a qadimin laha wani yaron ta dan aikenta bi tas'atin fiha ba wani kwano a cikinsa akwai abinci ba kasratul qas'a sai aka karya kwano ma'ana aka fasa kwano fa dammaha sai annabi ya je ta wurin ɗauko kwano wajala fiha ba ya tattare abincin ya sa a ciki wa qala yace wa qala kulha aka ce ci wa daba al-qas'ata as-sahihata li rasulillah sallallahu alaihi wasallam sai aka baiwa annabi sabon kwano wa habasa al-maqsura aka ajiye wanda ya fashi rawahu bukhari imam bukhari ya rawaito imam tirmidhi ya rawaito a wata ruwayar aka ce wa samma baratu aisha aka ce
wacce ta fasa kwanan ita ce na Aisha radiyallahu anha wa zada fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwaya an samu ziyada sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba'amun bi ta'ali abinci za a biya shi da abinci wa ina'un bi ina'i shi ma kwano za a rama shi da kwano ina fata an gane wani hadisin malam bai kawo shi gaba ɗaya ba hadisi ne wanda ya faru a lokuta mabambanta ya faru ga ummu salama ina fata an gane ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin sannan ya faru da hafsa ya kuma faru da aisha radiyallahu anha ta qadiyar yadda take shine duk yadda hadisar ke faruwa idan annabi yana ɗakin wanci to kawai wata sai ta ci cewa bari ta yi wa annabi wani abinci special haka na daban ta aiki don ta birki shi haka da sauransu ina fata gani sai ta sami yaron ko ɗan aikanta sai ta zuba abincin a kwano sai ta aiki ya kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam ita kuma da aka kawo abincin wannan hadisin da yake gabanmu da na Aisha na kawo abinci sai ta karba wannan ba abinci ba an kawo wa annabi sallallahu alaihi wasallam wa ta aiko ka wacce ce sai na Aisha ta cillo kwanon abincin ya zube kwanon ya kalle fashi na fata gani a ganin dambe in ya zo daki ki ba za ki dafa masa ba sai a lokacin da yake daki na sannan za ki zo ki wani dafo abinci ki ce an kawo na fata gani kun ga sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya dauko kwanon ya tattare abinci a wata ruwayar abin da annabi ya ce abinci da wani sai da aka nuna ya sai an biya da ba amma kwa sai ci biya da na fata gani to shine aka ce sai aka mika sabon kwano ga annabi saboda haka ita wannan baiwar Allah sai ta je ta siyo kwano kwatankwacin wanda ta fasa ta biyo annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma annabi sai ya mayar wa daucar ainihin kwanon na fata gani kun ga ashe kenan idan ka taɓa wani abu da yake haƙƙi ne na wani to za ka biya shi a kusa kamar yadda ita ma ta fasa mata kwano aka ce ina da ina kwano da kwano saboda haka sai kin biya ta kwano sannan ana an ce abinci da abinci ta yi wa akwai ruwa da annabi ce har abinci ma za a biya shi saboda ya dan rage maimaituwar abu ko ba haka ba wacce ta yi wacce ta yi sai ce to wannan kana har abinci na ma sai an biya da abinci na ci ai ni aka kawo wa ni kaza da sauransu ina fata an gane kun ga duk annabi sallallahu alaihi wasallama bai zarge su akan kishi ba cewa dole ne mace ta yi kishi wajibi ne wannan kadai yaushe ne ake mata tsawa shine idan kishin ya sa ta saba Allah kamar haka ta dalilin kishin ya sa ta saba Allah ta cutar da ƴan uwarta saboda haka sai annabi ya mata tsawa ya ce haka ba daidai ba amma ma'anar ki ci cewa ke zaki mallake miji ba tare da kin je gurin boka ba tare da kin je an miki gurin boto ko kaza ba a'a da iya mu'amala da kyautatawa da tarairaya ki ji cewa ni wannan mijin zan rike shi wannan ya halatta a shari'a ya halatta shi ne amfanin matan sama da yayi ana competition a kanka wannan tana dole ta iya kwalliya ta iya dafa abinci ta iya gyara wuri ta iya shira ta fi kaza saboda haka ta fi sakowa samun fada wannan ba laifi ba ne ta fata gani su kuma mata ya kamata suna kirdado suna ganin wa aka fi karkata zuwa gare ta saboda haka ya zan yi da wuce ta ba tare da kin saba Allah ba wata rana mata annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba mu labari cikin suratul tahrim ne ko wata sura ce masalan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cewa suna zaune sai suka rinka tattaunawa kai ai ko mun ga kamar annabi in yaje ɗakin wance ya fi daɗewar da yake kamar raguwar ɗakin ba sai suka ce to mu ba sai mun gano me take masa yake tun wannan ɗan daɗewar da sauran ana bin kwakwafi sai aka gane cewa zuma suke kawo annabi sallallahu alaihi wasallama yana son zuma saboda haka ita kuma ta kan kokarin ta ga dissan da zai zo kan ya zo
ta kara da masa wannan zuma sai mu guda biyu na ga dana Aisha ɗaya daga ciki suka yi haɗa bai da Hafsa na suka ce da ba da turare aikin da daga ya fito daga ɗakin da duk ta ɗakun waje sai da haka in ya zo ɗaki sai ki ce kan ya ce kamar bakin ka yana ɗan waruwa ne na ba ta kai da ni ma in ya zo ɗaki na sai ce kai an da kuma ka tuwa na abin ya canja maka baki na ji bakin ka yana ɗan waruwa ne da haka sai annabi ya fara tunanin ai wannan zuban da na sha shi ya sa baki na ya fara waruwa da kan sai suka yi haka yana zuwa wurin wannan sai ke faɗa mata ya ji bakin ka kaza da sauran su sai ta cika ina zuwa wurin ɗaya ya ji bakin ka kamar ya canja ko kaza sai ce anya ba zuban da na sha na zuba ne ba sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bari ƙara sha ya daina sha ba zai sha wannan batun da kashi ma canja masa baki ke kaza sai ubangiji subhanahu wa ta'ala saukar da ake cewa liman tuhadimu ma ahallallahu laka taftahi marfata aswasi ne yasa kake halarta wa kanka abinda Allah ya halarta maka dan neman yardan matanka ina fata gani da sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin kissa kuma karshe sai ubangiji ya ce su tuba saboda ka su ma sun dan yauni na yaudara da kana sai ubangiji ya ce a to su tuba daga wannan abin da suka ainihin gabatar shine a karshe za ka ɗin ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce in ta tuba ila Allah fasadat qulubuhum wa in tabara alayhi fa inna Allah huwa mawlahu wa jibril wa salihul mu'minin shi yasa da aka zo wajen asarahu an yubaddilahu a ƙarshe sai aka ce sanya batin wa abuka sai Allah ya canja masa wata budurwar da wata dattijuwar budurwar ita ce na Aisha radiyallahu anha dattijuwar ita ce na Hafsa ta fata gani kun ga duk wannan nau'i ne na kishi ya motsa shi yasa ake irin haka kenan ba a zargi a kansa ne ake zargi a kai shine ana zargi akan abin da aka yi aka saba Allah subhanahu wa ta'ala na fata gani saboda haka shine kuma alaƙar mu da ainihin hadisi da babu cewa duk wanda ya aikata wani abu ga ɗan uwansa wanda ya kai ya taɓa masa haƙƙi to lalle zai biya wannan abu shari'a ba za ta kyale wannan abu ba ina fata an gane saboda haka annabi ya umarce ta biya kwano a wani lokacin ma har aka biya ainihin abinci Allah ya samu da shi na'am wannan namu ya zo da kadarabat yadda na'am ya zo da ma khalifin laha bi qaswati fiha ta'am sai ce fadarabat biyadiha aha ta yadda abincin da hannun ta yadda abincin akwai wannan ziyada da ta cin da abincin da hannun ta dai Allah ya samu da shi malamai sun tattauna a kan cewa yanzu idan mutum ya lalata maka abu za ka biya shi nissin ko za ka biya shi kima yanzu misali kwano ne na fasa maka shi ai ta yi yiwa ka daɗe kana amfani da shi ni kuma wanda zan kawo maka sabo ne kamar ya fi naka sabonta to hakan za a yi ko ku a ce za a ce wannan kwanon nasa zai kai kuɗi kaza sai a ce to ka biya shi kuɗi na fata gani a nan da mun kalli zahirin hadisi kwano aka kawo sabo saboda haka za a iya cewa mutum ya biya kwano sabo don ya zama ukuba gare shi dan an ce ya biya rafi ko ya biya kaza sai ya amfani da wannan sai ya ga sauki ne sai kuma ya ci gaba da Allah ya kiyaye aikata Allah ya sa mu dace sannan wannan baya cutar da matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama ai mutane ne kuma duk wani dan adam da kake gani zai iya yin laifi duk wanda yake mutum dan adam ne zai iya yin laifi wanda yake zama a cikin laifi shine abin zargi amma dan mutum yayi abu haku lokaci guda sai ya saba Allah sai ya tuba shikenan abin ya wuce ba ka da hurumi ko hujja da zaka zo ka soki mutum akan wannan na ba ta gane da annabi Adam da ya shiga cikin aljanna ba shi dan ya zuga shi ya ci bishiya karshe kuma ya daga hannu ya ce rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin fa asa adamu rabbahu fa ghafara ina ba ta gane sai kuma wani ya karbi tubansa Allah ya gafarta masa tubansa ina ba ta gane karatu sai da duk irin wannan fahimtar su ake
ba wai zuwa ake mutum ya rinka cewa ai a cikin hadisi kaza an ce kaza, a cikin kaza an ce kaza, kana fito da wasu abubuwa da babu a cikin hadisi. Kaga wannan sai zama son zuciya ne da aka bari ga shi Qur'ani ba yayi bayani dalla da sauransu ko ba daga kamar yadda Allah ya kan zalika ga ya mutu da yake cewa duk wanda zai rinka wa shari'a irin wannan kallon to hatta ayoyin Qur'ani ba za su sha ba a gurinsa. Za ka samu ayoyi da yawa wanda in ka karanta ka fassara su sai ka ji mai son zuciya zai iya amfani da wannan sai ya shigo da abubuwan da zai shigo. Allah ya raba mu da son zuciya da kuma datar da mu da faɗar daidai da kuma tsayawa akan daidai. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba wa Rafi' bin Khadij radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama من درع في أرض قوم بغير إذنهم فليس له من الزرع شيء وله نفقته. رواه أحمد والأربعة إلا النسائي وصححه الترمذي. يقال إن البخاري ضعفه. وانا حديث رافع بن خديج رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man zara'a fi ardi qaumi, duk wanda ya noma ko ya shuka a gonar wani bi gairi iznihim ba tare da izinin su ba falaysa lahu min az-zar'i shay'un, to ba za a bashi wannan shukar ba, wala nafaqatu, amma za a iya biya shi ko za a biya shi abin da ya kashe. Imam Ahmad ya rawaito da mutum hudu ban da Nasa'i, Imam Tirmidhi shi ma ya rawaito, suna cewa Imam Bukhari ya ainihin da'afa hadisi, amma dai an ce hadisin yana da shawahid, akwai wasu hanyoyi da hadisin ya zo ta waɗannan hanyoyin kuma hanyoyin ingantattu, saboda ka sun karfafi wannan hadisi cewa malamai suna magana duk wanda ya je gonar wasu ba tare da izinin su ba ya yi shuka a ciki, to wannan shukar ta ne gona ce. Kai idan ya zo kawai zai biya ka wahalarka na kashe naira 10,000 sai lade 10,000 ya baka, amma ribar da za a samu ta wannan noman da komai kai masa aiki. Ina fata an gane wannan shine abin da shari'a ta yi, saboda ba kasar ka bace ba mallakar ka bace, mallakar su ce haka kawai suka je suka tarar ka hude ka noma ka yi komai da sauran, saboda haka zai biya ka abin da ka ciyar na ainihin wannan noma, amma maganar wahalar ka da maganar kaza wannan ka bar masa, ka yi fi sabilillahi. Ina fata an gane kun ga shi ma ai nau'i ne na gasa, haka kawai ka tafi ka je ka kama hude ko ka kama nome gonar mutum, wannan nau'i ne na gasa, to sai shari'a ta yi wa mutum hukunci da haka. Da hadisi na gaba wa Urwata bin Zubair radiyallahu anhu ma قال رجل من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إن رجلين اختصما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في أرض فغرس أحدهما فيها نخلا والأرض للآخر، فقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأرض لصاحبها وأمر صاحب النخل أن يخرج نخله وقال ليس لعرق ظالم حق. رواه أبو داود وإسناده حسن وآخره عند أصحاب السنن. ومن رواية عروة عن سعيد بن زيد واختلف في وصله وإرساله وفي تعيين صحابي. نعم. wannan hadisin na Urwa bin Zubair radiyallahu anhu ma yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rajulaini qala rajulun min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rajulaini ihtasama ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi ardi, wasu mutum biyu sun yi rigima suka kai husuma wurin annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wata ƙasa, garasa ahduhuma fiha nakal, daya ya shuka dabino a ciki, wal ardu lil akhar, kuma gonar ba ta saba ce ta wani na daban. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
sai annabi sallallahu alaihi wasallam فقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأرض لشاهدها sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake hukuncin gona har yanzu tana nan ta ne ita ce wa amara sahibin nakal yace kai kuma mai shukar dabino aka umarce shi an yi kurja nakal ka je ka cire dabina wa qala annabi yace laysa da yarki zalimi haqqu wahalar azzalimi ba a biya rawahu abu dawud imam abu dawud da ya rawaito shi wa isnaduhu hasan isnadin hadisin mai kyau ne wa akhiru wa inda ashabis sunan karshen yana wurin ashabis sunan min riwayat urwa an sa'id bin zaid riwayat urwa daga sa'id bin zaid wa tulifat wasbihi wa ihsani an samu sabani wasu na cewa hadisi ne muttasil wasu na cewa hadisi ne mursal wa fi ta'yin sahabi sannan an yi saɓani wajen wani zuwa ga wani sahabi wannan hadisin ya tafi ina fata an gani kenan kun ga wannan hukuncin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi cewa abinda aka ba shi umarni shine ya je ya cire dalinansa ya bar ƙasa zuwa ga wanda yake mallakar ta fata an gani kaga ya sha wahala ya yi shuka ya yi kaza ya yi waye da yiwuwar malami nan bai yaya ba da haka ne da sai ce to a biya shi wahalar sa da ya sha sai a dafi ya ce a laisa da yarku zalimi haqqu wahalar azzalimi ba a biyar sa ba za a biya shi ba mutum da ka zo ka tarar ya haɗa maka rijiya a cikin filotin ka ta kawo ruwa kafin kana son rijiya sai ka rike in ba ka so ba sai ciki kaga idan kana son rijiya ba shikenan sai ka rike a baka ka je ya wuce Allah ya bashi dada ko sha ruwa ba magana ya ce to a biya in haɗa rijiya ka ba ka za ka fata ai filin ba na ka bane ai kaza ba na ka bane ina fata an gane karatu wannan shi ne ma'ana ba za a biya shi wani abu na wahalar da yi ba wanda zai yi haƙuri ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya samu dace hadisi na gaba وعن أبي بكر رضي الله عنه وعن أبي بكر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في خطبته يوم النحر بمنى إن دماءكم وأموالكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا متفق عليه. wannan hadisin na annabi sallallahu alaihi wasallam abi bakar ta ya rawaito shi yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada fi qudbatihi yawman nahr a cikin kudubar da yayi ranar babbar sallah biminan yayi kudubar ne a mina inna dima'akum wa amwalakum alaikum haram hakika jinanan da dukiyoyin haramun ne a tsakanin ka hurmati yawmikum hada kamar yadda wannan rana take haramun ce a yaƙi a cikinta fi shaharikum hada a cikin wannan wata mai albarka mai alfarma fi baladikum hada a cikin wannan gari mai albarka wanda ko ciyawarsa bai halatta a cire ba inda ba wacce annabi sallallahu alaihi wasallam ya toki ba a farauta ba a hukunci ba a kaza ya ce to kamar yadda wannan watan ya haramta wannan gurin ya haramta to haka jinanan da dukiyoyinku suke haramun a tsakanin malam san'ani yake cewa wannan hadisin sai da ya dakace ina ma a farkon babu malam ya sa sai ce saboda ana magana ne akan hukuk cewa haramun ne mutum ya taɓa haƙƙin wani to sai a ɗauko maganar annabi sallallahu alaihi wasallama tun 1440 da wani abu annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnanmu akan cutar da junanmu akan kashe junanmu akan cin dukiyar junanmu ba tare da ita ba annabi sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnu a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama da aka kashe masa wasu adadi na mutane 70 ko na aka kashe su sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wata guda yana kunuti yana addu'a cewa Allah subhanahu wataala ya yi masa haƙƙin
waɗannan bayan Allah da aka taɓa wanda suke karkashin jagorancinsa suna musulmai suna kaza an taɓa su ba da haƙƙi ba annabi sai da ya ruka kunur yana addu'a yana kaza da sauran na fata an gani amma yau ku kalli hadisin da ga ina ma dai a ce shugabanninmu za su dawo su rike wannan hadisin su yi aiki da shi su yadda da abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta cewa jini da dukiya haramun ne a taɓa wa mutum sannan daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shugabanni su kare akwai jini akwai dukiya akwai kai har mutunci Allah ya ɗora shugabanni da su kare muku duk abin da zai taɓa mutuncin wajibi ne shugabanni su tashi su kare muku sannan duk wanda ya shugabanci mutane ɗaya bayan ɗaya sai ubangiji ya fara tambayarsa jininsu da dukiyarsu da mutuncinsu da kaza sai an fara tambayar haƙƙinsu ɗaya bayan ɗaya yayi wajen kare musu adalcinsa shi ne zai kwance shi ya tafi da Allah dama an ce a ɗaure mutum zai je gaba saboda haka wannan tambayar da bibiyar da adalcinsa shi ne zai nuna cewa ka lalle wannan ya bakin kokarinsa ya warware sai a ce tafi aljanna amma wallahi abin idan an samu tattare da shi akwai haƙƙin mutum ɗaya wannan mutum ɗayan ya ce ban yaƙi haƙƙina ba wallahi wannan haƙƙin mutum ɗayan zai iya tare shi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya hana shi ainihin shiga aljanna ya yi magana za a kafa masa hujja ga hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dima'akum wa amwalakum haram jinu da ranku haramun ne a tsakanin bai halatta wani ya yi wani bai halatta wani ya kashe wani bai halatta kaza da sauransu duba a gani yau ana yin kisan da wanda aka kashe bai san me yasa aka kashe shi wanda ya kashe bai san me yasa ya kashe wani ana yin wannan kisa wanda ya kisa shi da za ka tambaye shi me yasa aka kashe ka zai ce wallahi bai sani shi ma da za ka tambaye shi me yasa aka kashe wani zai ce shi ma bai sani mutum da yana iya kashe mutum biyu wai wata kisa da ake cewa wani ya ɗauki haya kila ya kashe wani ya ba shi kuɗi yana zuwa ya je ce da shi to kai an ba da kuɗi ya turo da kashe ka sai ce to da Allah ni zan baka aiki nawa ya baka kaza ya baka to ni ma zan baka an ka kashe ni ka je ka kashe ya ce to ya kashe wannan din ya bayan ya ba shi kuɗin ya je ya ce to kai ma ya turo da kashe ka shi ma ya kashe shi ku ji dan Allah sai ka ce kiyashi sai ka ce kaza da sauransu wata irin rayuwa muke ci ba ga mutane babu kwanciyar hankali ba nutsuwa ba kaza kawai kana cikin halin da mutuwa zalla ta shi a koyaushe za ka ce a dake ka kuma a hana a kashe ka kana faɗa kuma sai a ce yanzu kai za a zo a kashe yanzu kai za a zo a harbi yanzu kai za a zo a yi wa kaza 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 da sauransu jinin mutum ya zama kamar jinin kiyashi kamar jinin karba kwanaki nake magana a kutubar cewa ko da a ce kaji mata kiwata ake kashe mana su kamar yadda ake kashe mutanen nan ya kamata a ce shugabannin su jijiyar wuya su sa ido su ga cewa dole sai mun kwato bayan Allah na haƙƙin su a daina kashe musu kaji fallantana mutum ake kashewa iri na irin ɗanye numfashi mai san rayuwa kamar yadda kake son rayuwa ne yanci ne kaza shi haka shi ake zuwa a kashe na fata gani akwai inda suke aka yi musu kisan tsaye an kashe ka ba an barka da rai ne amma kamar an kashe ka cewa duk wata akwai wani adadin kuɗi da za ka yi aiki za ka je ka gida akwai inda aka ce yan bindiga daɗi sun kori hakimai da gaba ɗaya cewa gabanin kanin sun naɗa nasu sun sanya wa mutanen haraji duk wata sai ka kawo adadin duk wata sai ka kawo adadin ka kaga mutum ya fita daga unguwarsu ya tafi wani guri ya ji dan ya yi aiki ya samu wannan kuɗin da zai kai wanda ake haɗawa ana ba da kuɗin basa duk wata kuma kowa sai ya kawo wani sai ya kawo miliyan 10 kaza miliyan kaza saboda haka shi za ku haɗa ku miƙa a fata an gane wani irin jam ne wa irin kaza ne kuma a ce duk wanda yake wannan aikin da wanda zai fita ya kawo masa ya san shi ya san a inda yake ya san a kaza har yanzu kuma a ce mutum yana da ragowar uzuri da za a ba wannan mutum a ce ya gagara ko ya yi kaza an yi aina jami'in tsaro
ba da labarin inda zai ji ko yake ba da labarin abin da zai yi da sauransu na fata gani kaga duk wannan abu ne topic ne kawai ake ba sai ka zauna ka ce ai yau ma sun rubuta sun ce kaza gobe ma sun rubuta gata duk a wannan gefen za mu kare shi kuma wutar tana ta ci gaba da cin wutar da kai kullum tana haka ya ke cewa ɗauki daidai daga nan sai a koma nan daga nan sai a koma nan daga nan sai a koma nan a lalata mai tukuri saboda farko ne ku samu man fetur kan ku yi kaza kan ku yi kaza karshe da aka zo gidan talauci ana so duniyar ta cika da talauci abinci ya tsada ya yi kaza sai aka ce wani jiha ne suka tafi noma suka fi producing na abinci wanda al'umma za su yi amfani da shi za su yi kaza sai aka hango aiko katsina tana ɗaya daga cikin jihohin da suke noma abincin da mutanen najeriya suke amfani da shi sai aka ce to a lalata a yi kaza a yi kaza da sauran muna magana wani ya ce akwai inda in a kiyasi zai ya daɗe kafin neman magana ya ce wallahi abin idan noma za a yi a wurin a garin su katsina inda misali ya ce za a iya noman miliyan 20 ya ce amma wallahi ko kwaya ce ba ya ce in kuma noma za a ya daɗe kafin ya gaya mu magana yana kafa karya bari kamanta bari ya ce karshe ne malamin na da za a yi noman miliyan 20 a wurin ya ce amma bana ba ya ce mutanen da suka noma suka bar shi a gona shanu ko iska ta tafi da shi sai Allah ya yi yawa da su saboda kana tafiya ɗauko abincin bin sai ka ji an ce an ɗauki bin sai ka ji an ce an harbe shi da sauran na fata an gani ya je ziyara ana ganin cewa na ga guri na cikin ai ko adam ma ne da ci ya ce to ai a ɗakin ma muka shiga a ɗakin ba isasshen bacci nake ba malam da na ka kwanta a ce a ɗakin ma ba shi da har gari ya waye dai ga nan ga nan na san to ka sa sa ya waye kin je gida ko aka ne mana kuma Allah ya sa ka cika kai ta kalmar shahada duk inda ka dan barka ka dan tsaya kai kalmar shahada ka tsaya Allah ya sa ka cika da imani haka akwai tausayi akwai kuma abin lazimi abin da zaka rinka ji shine mutane ne irin ka kamar yadda kake so ka ji daɗi haka suke so su ji daɗi kamar yadda kake so ka yi rayu haka suke so su rayu a fata an gane sai a ji aka ɗauko wasu yara ana wani kai ina ka samu mutu da wani ne ba da kaza ka za ta karya kare duk wannan abubuwan ka kalle su kawai amma wallahi babu tabbacin cewa ma wannan abun gaske ne ba ta wannan ƙananan yaran su suke zuwa suke wancan aikin da ake wanda muke gani akan babur din a kaza ai ba su bane wani na gaban sannan idan an kamo shi an ce ina kai ina ka samu kaza ina ƙarshen gyar da aka mashi da shi ina aka shi koma sakarsa aka je koma dama zuwa aka yi tattauna da shi ya koma ya ci gaba da aiki ko ina wani hukunci aka yanke ma ina ƙarshen abu ne ai abu ma da ya fi shi ne a yi masa hukunci don wani ya gani shi ma ya ji su amma idan mujarradin ya zo ya ba da labari ne a sake shi waye ba zai ci gaba da aiki ba ana kawo shi ma yana ba da labari yana ci gaba da kaza da sauransu na fata an gane su idan ka muna gaya mana ba mu da abin da ya wuce addu'a ba mu da abin da ya wuce komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala duk wanda ya yi daidai akwai mutuwa zai je daidai duk wanda ya yi ba daidai ba wallahi akwai mutuwa zai gamu da sakamakon abin da ya yi ba daidai ba jarabawan da aka yi mana muka yi haƙuri muka koma ga Allah muka yi addu'a sai ta zama mana ko dai kankarar zunubi ko kuma Allah ya daga darajar mu akan wannan amma dai gaskiya yana daga cikin nau'in munafunci da ainihin mummunan karshe da rashin alkai a rinka kashe ɗan uwanka ana musu cin zarafi kai kuma ko haushi ba ka ji a cikin zuciya ballantana ka yi addu'a ballantana ka za ballantana da sauransu wani yana daga alama ta cewa mutum yana da alamar munafunci wajibi alal akalli in ba za ka iya komai ba ya zama kana jin ba ya zama kana tashi ka roƙi Allah ka yi addu'a Allah ya kawo mana ɗauki Allah ya yi mana halin da muke ciki Allah ka za ka kai ta roƙo ba mu san a bakin wa ubangiji subhanahu wata'ala zai amsa ba mu san addu'ar wace za ta karɓi za ta yi kaza ba da sauran amma dai abun gaskiya ka Allah ne ya rufa asiri kawai kullum kuma za a duka ruwaye kullum ka ruwaye hat sauran ka ruwaye an gama da can abin ta can an gama da kaza hat Allah ya kiyaye Allah subhanahu wata'ala ya samu dace Allah kuma ya ainihin yi mana maganin duwar azzali wanda yake nufin musulmai da alkhairi muna roƙon Allah ya sani ta shi zuwa ga duk kowane
wanda yake nufin musulmai da musulunci da shari Allah ka kama shi kamun na wulakanci, Allah ka wulakanta shi ka tora masa masifar da za ta sa ya manta da ainihin addini da haka ya mu wa da sabon Allah da Allah ta